Shaiɗanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Masu kallo da sauraro, a yau za mu nuna muku wata na'ura da muka haɗa wacce ake kira da suna sanfefa. Wato wannan na'ura ita ce mai goge abu, kamar yadda kuke gani nan shi da sanfefa, nan kuma ga kan, nan kuma ga wajen wuta. Kamar yadda muka sha faɗa ga mutumin da yake so a koya masa yadda ake haɗa wannan abu, zai iya kira wannan lamba ta 0800-87-801-217. Yanzu za mu gwada wannan wato na'ura. Kamar yadda kuke gani, gashi mun sa ta kama danjar, sannan kuma nan ga mu kunna. Yanzu za mu gwada. Na kunna ta. To ga mutumin da yake so a koya masa yadda ake haɗa wannan na'ura, zai iya kirawo wato lambar wayar da muka faɗa ta 0808780117. Da fatan mai kallo da sauraro ya ji daɗin kallon wannan bidiyo.